Mai sauraro idan wani ne farkon ziyarar ka wannan tasha ka danna subscribe sannan ka danna kararrawa domin sanar da ku da daraɗin shirye-shiryen mu da zarar mun saki. Kamar yadda ka sani mai sauraro a cikin garuruwanmu na Najeriya state akwai state ɗin da ake ba a zaman lafiya a ciki, akwai mabaratan mutane da suke abin da ransu yake so a cikin state ɗin, kama daga garin Jos abin da ya zuwa Zamfara. To yanzu an ɗauki ƙwaƙwaran mataki akan 'yan bindigar da suke taɓargaza a Zamfara, kama da kan masu kashe mutane haka kawai da kuma yankin kidnappers masu rayuwa a jeji. To yanzu halin da ake ciki gwamnati ta dakatar da wayar salula ga baki dai a yankin gurin network ba zai amfani ba dama mutum ya waya a cikin jihar sai dai fita wajen jihar ya je ya yi waya da wanda yake so ya kira. Kuma bugu da ƙari da yanzu gwamnati ta tura tawagar sojoji zuwa cikin jihar, inda yanzu sojoji aka tabbatar da cewa sun yi lugudan wuta a jejin kuma sun kakkashe 'yan bindiga da dama a jihar. To bisa alamu da yanayi sojojin Najeriya sun samu nasara kuma sun nuna jajircewa akan kawo wannan ƙarshen wannan abubuwan da suke faruwa. To domin kasancewa da mu a wannan tashar ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa. Mun gode.